amma bindigan tana wurin dan alhaji ko na alhaji dan alhaji na alhaji bindigan lasin dan da suka kashe na orderly na goma bindigan na wurin na alhaji. Okay. Wani dan alhaji ne? Na alhaji ba dan alhaji ba. Okay, na alhaji. Dan ka julu ne? Daga na zo. Ka bude baki da Allah kai magana mai matsala sabon gayan ko? Wajen wurin dutse yake. Amma zan ce kai kake yawo da pistol din. Kana zuwa ku jama da shi kasuwa. Naka daban ne. Okay. To wai harbe shi. Agwam. Lokacin ma ina ilori inda aka kama ni wannan kama. Lokacin Allah lokacin. An ce kai kake karbo waya kake ce ga inda suke ga inda suke. Na san komai yalo. Na san baka sani ba amma na san ka. Lokacin wallahi ina ilori. Wallahi. Lokacin nan an yi rigima wajen kasuwar magani nan zan dawo aka ce ma akwai rigima kafin da. Kana so su wancan aiki. Ina da dan uwa. So su wancan aiki. Suna sirri din ne group din nashi daban. Shi Nasiru ba. Ya bayani. Nasiru ya ran waye. Ya Nasiru ka tallafa. Yake ka tallafa. Wato abin is terrible. Ya ce a cikin daji suna da group akalla group din da suke da shi yafi kashi 12 ko sama da haka. Kuma kowa yana da group din shi. Wani group din kuma bai zuwa wani group din. Ba kai sai ko a jeji ba. Sannan kuma yanzu akwai wanda suka fi karfin su a jeji, akwai wanda suka zo masu rawani. Ya kamata ya faɗa maka da bakin shi su ma wancan suna koro su ne daga daji ya ce gajejjeru ne ba su ba san irin wannan filanin ba su kuma sun fi su ma iya bindiga ba yan Najeriya ba yan Najeriya ba Malians yanzu zaka suna nan wurin ku suna tsakanin ka amma kai yalo ka san da maganar da aka shiga ana ta kai hari aka ji ka san da su kai kage ce mutane harin da aka ta kai aka ji kai kage ce amma ka ce da kai ake kai kage ce mutane yalo ba kai amma ana mitin da kai ana mitin da kai mitin ba? Mitin din da za a yi attacking din da kai ake yi, za a kai hari da kai ake yi. Amma dai baka bi. Ni ba na zuwa gaskiya. Amma dai da kai ake zauna a shirya. Na san mutanen ai manya. Duk ka san su? Zai ba mu mutanen. To shikenan. Ai Allah da